yanzu baki da wani damuwa kuma? Wallahi ba yanzu kan ba ku damuwa. To yanzu abin nufi a nan. Ba komai. Sannun ku da zuwa. Alhaji sannu. Na gajiya. Ya muka ji don na. Alhamdulillah ya hakurin mu kuma. Allah ya shirya mu. Wato bana tunanin za mu iya zama mu zauna mai shiru da wannan kisan gilla da aka yi ba mu dau wani mataki akai ba. Ai ni abun ya kulle mun kai sosai wallahi. Abun akwai daurewar kai cikakke. Abun gaskiya abun a tausaya ne, ya kamata a ɗauki mataki. Ina da shawara guda ɗaya. Me zai hana ba za mu shirya report ma ba 'yan sanda su kuma su yi bincike a kai ba? Anya kana ga wannan abun kuma ba zai zama abin zargi ba? Kuma mawa za a zarga? Ah, ita yarinyar wanda suke tare wala Allah akwai wani alamu da ta gani. Ni idan muka kai yarinyar nan zuwa police station idan aka je ana bincike to menene zai me alakanta da shi Alhaji? Ai wannan tonon silili ne, maimakon kuma a ringa mara addu'a sai zagin sa za kuma yi. Ai abin da za mu yi kawai shine kawai mu yi abin da zai yi wanda za a ringa mara addu'a. Ko ya ka ga Alhaji?
gaskiya ne alhaji tunaninka gaskiya ne, to ga wani hanzari ba gudu ba. Me zai hana mu yi binciken da kanmu, mu gane ainihin gaskiyar da kanmu, mu gane mutuwa ce ta Allah da annabi ko kuma kashe shi akai. ai maganar salamu mashawara ka tana kan amma maganar zuwa police station bai yi ba zai yi ba. Allah ya gafarta masa. Amin ya rabe. to ke kin gane ko abin da muke so da ke shi ne kar ki kuskura ki ce kin san Alhaji Ado idan police suka zo ki bincike kar ki nuna kina da wata alaka da shi idan kika kuskura kika ce da akwai wata alaka tsakanin ki da ke da Alhaji Ado to abin da ya biyo baya ke kika jawo kin ji ko idan kika yi haka kin tsirar da rayuwarki kina nuna cewa kin san na jado za ki ɗanɗana kuɗinki sai kin goma ce kina da karo A ƙarshe idan kunni ya ji jiki ya tsira, kina furtawa kashe ki kawai zani. kin ji ko Alhaji Tanu Yayi alhaji. Ranka ya daɗe. Layi ban san komai a kan wannan maganar ba. Ni hasali ma ban san ma motar ma da na shiga ba. Ban san ma na shiga mota. Layi ban san komai a kai. Alhaji Ado kuke tafiya a mota kuma yanzu haka ma gawan Alhaji Ado yana asibiti a maciwari. Ban san wani Alhaji Ado ba. Ban san komai ba, ban san wani Alhaji Ado ba. Haka ne ranka ya daɗe, ina tunanin ta samu birkicewar kwakwalwa ne, amma an bar ta nan da tsawon lokaci za ta fara samun lafiya sai a san yadda za a yi. To shi kenan doctor, don Allah ki kula da ita da kyau Insha Allah. saboda zuwa wani lokaci muna iya dawowa. Da Allah lura da ita da kyau ko? Ya ta ƙara jin jikin na Alhaji Yusuf dama abin da nake ta gaya maka kenan ya kamata wannan kuɗi a raba shi a ba kowa nasu kasa. Wato Alhaji Iro, dalilin da yasa ba na so mu raba wannan kuɗi saboda idan ka duba tsakanin mutuwan Alhaji Turaki da kisan gillan da yaron nan Aminu, kuma gashi jama'a sun san tsakaninmu da Alhaji. Kana gani yanzu idan aka raba muka shiga cikin walwala mutane ba za su gano wani abin da yake boye ba? Haka ne, mun jira amma lokacin ya yi tsayi. Ka dai ƙara haƙuri. To yanzu ya zami da kuɗin wajen Alhaji Ado tun daga shi ya riga ya rasu babu shi. Ka sa Alhaji Ado za mu sa a ciki duk sai a haɗa a raba. Allah ko? Ƙwarai. Ka duba rashin kunya da rashin haƙuri irin na Alhaji Iro. Ya zo ya same ni wai sai dai a raba kuɗin nan, yana da bukata. to kai mai kace mar Na mai bayani kawai. kai zo abin da nake so da kai duk wanda ya ce zai nuna damuwarsa akan wannan maganar kuɗi to a ƙarshen sa zai yi asara biyu. Ai ba ma ƙarshen sa ba, wannan tun a farkon sa saboda ya ɗauko hanya. To ai ba wani sai an wani ɓata lokaci ba, hakan za a aikata. An gama.
guda biyu ne da Allah a gaya mu babu le wanke mun motar nan. Na gode. Yawa. Shikenan. Kana magana Alhaji me kace ne? Alhaji Yusuf. Da Alhaji Mudi. Ina ganin zan haɗa kansu. Anya kana ganin ba za su munafurci mu ba ko Alhaji? To tunda Allah ya sa mun fahimci haka, ni ma ba gan tare da kai ba kuma mun fahimci juna, mu ma sai mu haɗa kanmu mu yaƙe su. Wannan shine kawai abin da za mu yi a takaici. Yawwa. Kuma hakan za a Alhaji. Hakan za a Alhaji. Abu da su kawai wannan ba wata damuwa ba. Alhaji Muri, me ya kawo ka nan gurin? Abin da ya kawo ka nan shi ya kawo ni nan wurin. Dama ka san zaka zo nan baka ga mu zo tare ba? Yara min zo da kai. A dalilin me? Da kai da Alhaji Jarim ba kuna munafurtan mu ba kuke zuwa nan wurin. Kuna karban sihiri don ku zo ku ci galaba kan mu ko? To ba zai yiwu ba. Alhaji Jarim muna zuwa akan hanya faɗo akan dutse mu ta Allah mai rasuwa ba shi. Da kake kiransa. To wannan kuma can ta shafe shi. Ba ruwana. Dama ai kuna munafurtan mu ne shi yasa Allah ya ga zuciyarku shi yasa ya mutu a hanya. Can masa ba ka da imani. Imani? Shi yasa kake faɗan haka masa. Ban da imani. Kai kana da imani ne kuna zuwa ku zo nan wurin. Nan gurin imani ne. Abinda za ka nan gurin imani ne. Zaka ce mun ban da imani. Kai kana da imani ne. Imani ne nan wurin, ga mun nuna min imani a nan wurin. Da ka zo kana ga mun wani imani. Kana da imani ne kuke zuwa nan wurin. Ko da ke abin da ya kawo ka shi ma shi ya kawo kai ka bari mu gama da shi. To da kyau sai yanzu kanka. Da kyau ranka da yawa. Ka ji da na gaya maka? Yanda na gaya maka ne. Baka za ka kar ka mana wasa. Ba wasa. Yawa. Ba wasa. Yare? Ya, lafiya? Ko ka zo da wani abu ne? Ne ka zo da wani abu da ka fara zuwa gurin. Da fara tun da zuwa sai ka guri ka ce na zo da wani abu. Kai ka san abin da ka zo da shi. Baka da gaskiya. Yare? Kaman yare? Ashe ba ku da mutunci? Ku bar ni gidana yanzu nan. Ku zo da sai. Marasa mutunci. Don kun ki zan hana ka ku. Bawan Allah, me na baka za ka cutar da ni? Dakata, ba na zo ne in cutatar da kai ba. Na zo ne in kawo maka saƙo. Wayannan mutanen gara da baka taimake su ba. Domin ko da ka taimake su da ka ɗanɗana kuɗarka. Domin wayannan mutanen sun daɗe suna cutatar da al'umma. Ina son rayuwata, ina son 'yan uwannina, ina son matata da amanin da aka bar mu suka raba ni da na samu galaba ta mutane guda biyu daga cikinsu saura waɗannan guda na yi ƙoƙari in san ina suke zuwa shi ne har na gano nan gurinka to yanzu ina so in yi amfani da dama ta gangar jikinka
domin in samu galaba a sauran waɗannan mutanen guda uku. Zan taimaka maka kuma zan baka gudunmuwa iya gudunmuwa har sai an yi galaba a kansu. Yanzu ma na zo zan wuce wurin aiki ne na ce bara in biyo muke gaisuwa. Amma ina ga yanzu a kuka bane abin ya addu'a shine mafi alheri a gare mu gaba daya. Dan dai biki taba aure bane, shi yasa biki sanya ya zafin miji yake ba. Na sani duk da ban taba ba. Na sani akwai ciwo. Haƙuri shi ya kamata ki yi. Ya haƙuri zo mu shiga ciki. Allah ubangiji ya kare mu da ba mu nasara da muka fita zaɓe su muka kore su suka tafi inda ma na gode ma Allah da yake wasu taɓa lafiyar mai gidana ba domin ni shi ne damuwata. Allah ya sauwaƙe mu je daga ciki ka wanka. Na ma je daga cikin gidan nake sab na duba ban ganki ba shi ne. Allah ina nan baya.
ya baka ci abincin mai ɗaki na ba da tabbaka. Ba cin abinci ne ya kai ni gidanka ba. Babu abin da ya bani tausayi da takaici irin halin da na samu iyalinka banda zubar da hawaye ba abin da take. Gaskiya ya zama dole ta yi kuka da irin soyayya da aka kama wani rana. Aminu, na ma'ashi gaskiya jikina yana bani cewa tafiya a ƙasar nan ba daɗi. Kaga ba jikina ba zai iya jure tafiyan awa ɗaya. Me yasa ba za mu je mu jirgi ba? Kaga in jirgi ne nan da minti 15 mun kai. gaskiya ne Alhaji, ba amma labarin da na jiyo weather forecast din ba shi da kyau. Akwai hazo da yawa a sama. Ina ganin kamar riskin sama bai kai kamar riskin ƙasa ba. Gara mu yi haƙuri kawai mu tafi a ƙasa. Haka ne, to ba damuwa. Da wata motar za mu tafi ne? To Alhaji, kowace ga wannan ga waccan ga waccan. Mu tafi a waccan nan kawai. Shi kenan. Zuciya ta ke ce kika mamaye ta mai suna.